Kasuwanci da dama sun durkushe musamman a yankin arewacin Najeriya sakamakon tsadar farashin man fetur, inda ake sayar da lita guda kan naira 2,000 zuwa 2,500 a wasu kasuwannin bayan fage a musamman a jihar Sokoto. Ko da yake akwai sassaucin farashin man a yankin kudancin Najeriya. Wannan kuwa na zuwa ne bayan watanni 11 da gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur da zummar baiwa kasuwa damar yin halinta. Wato Mustapha Salisu Fernandes, ɗan fafutuka a Najeriya, ya zargi 'yan kasuwa da ɓoye man. Matsalar man fetur kawai mu a Najeriya an mai da mu kaman wasu shanu, wato mutane an mai da su basu san abin da suke ba. Yau tun da dalar nan take sauka, masu harkar man fetur din nan saboda tsabagen rashin imani ba sa so su sauke farashin man fetur din nan, saboda haka sai suka kulle gidajen man su saboda kawai su saka talaka a cikin masifa. Yanzu ka duba ka ga a ce a Sokoto ana siyan litan mai naira 2,000. Ina za mu je? Kuma ya kamata a ce gwamnati ta shiga domin ta tsawatarwa da mutanen nan. Shi yasa za ka ga mutanen nan daga ƙarshe wata cuta ta same su, an kasa gane wace cuta ce take damun su, domin zuciyarsu babu alheri, kullum so suke su saka mutane cikin bala'i. Ban taba ganin ƙasa irin wannan ba. Mustapha Salisu a tarayyar Najeriya. To kungiyar Serap a Najeriya ta shigar da karar kamfanin man fetur na kasar NNPC Limited akan yayi bayani dangane da wasu kudade na cinikin man da na sama da dala biliyon 2 da kuma naira miliyan 164 da ake zargin sun bace. A cewar Serap ta ɗauki wannan mataki ne kan rahoton babban mai binciken kuɗi na ƙasar na 2020 da aka fitar kwanan nan, wanda ya zargi NNPC da rashin zuba kudaden a asusun gwamnatin tarayya, inda ta ce watakila an karkatar da kudaden ne, domin haka ana bukatar ƙarin haske. Mataimakin darakta na Serap Kolowale Oluwadare ne da ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai jiya. To a Najeriya har yanzu a jihar Sokoto da ke arewacin kasar, 'yan ta'adda ne a karamar hukumar Isa suka ƙara kai hari ga wasu jerin ƙauyuka tare da kisan gomman mutane. Haka 'yan ta'addan sun ƙona ƙauyen Shalla baki ɗayansa. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani. A ta bakin mazauna yankin, kwanaki 4 zuwa sati ɗaya ne 'yan ta'addan suka kwashe suna afkawa ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya, inda suka ƙona wani ƙauye mai suna Shalla. Wannan malamin ya ce ta'adi ne 'yan ta'addan suka yi ba kaɗan ba. Wallahi sai ta'adi mai yawa wallahi. Sannan sun kona garuruwa, gidaje sun kona gidaje. Haka ma 'yan ta'addan sun kashe gwamman mutane, a cewar dan majalisa mai wakiltar yankin Habibu Halilu Modaci. Kusan yau sati guda ba su daga mai karamar hukumar mulki ta Isa ba, ko da inci guda. Abin da nake tabbatar maka yanzu, muna da mutane fiye da 100 waɗannan mutane sun ka kwashe cikin satin nan, kuma sun kashe mana kusan mutum 30 waɗanda yau da sahin nan ma muka gama zana'izar su. Har yanzu a lokacin haɗa wannan rahoton dai babu wata sanarwa daga gwamnati, amma ɗan majalisa Habibu Halilu Modaci ya ce ko a kwanan nan ya gabatar da ƙudurin doka a zauren majalisar dokoki ta jihar Sokoto akan batun harin na 'yan ta'adda. Majalisa ta karɓa, ta rubuta ma gwamnatin jiha, amma abun ban mamaki har yanzu ko jami'i guda ba mu samu ba na gwamnatin jiha domin ya taho ya ga halin da mutanen karamar hukumar mulki ta Isa suke ciki. Masu lura da al'amura irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usman Danfodio da ke jihar Sokoto na ganin hare-haren 'yan ta'addan a matsayin kasawar gwamnati. Wannan ya nuna mummunan kasawa na shugabancin ƙasa. Mazauna yankin da yana cewa 'yan ta'addan sun ci karfin karamar hukumar, da a cewar su cikin garin Isa ne kaɗai ya rage su mamaye ta. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, Arafai Hausa. To a Najeriya an yi jana'izar mayakan sa kai na sibiliyan JTF 11 da suka gamu da ajalinsu ranar Asabar, bayan da motar da suke ciki ta taka wata nakiya da aka binne akan hanyar Gamborun Gala zuwa Maiduguri da ke jihar Borno, kusa da kan iyaka da kasar Kamaru.